Ilahana zani para aikina naroke ka ilahana bain ilmi rabbina haska min kalbina darajar nabina ikammala ayyukana ya zamto babu illa wayo dunia ba fagidan sama ba mai ba cece hana Abubakar ko kiri yauta aziya zanyo Abubakar ko kiri anye wayo Abubakar ko kiri shekulai na tawayo Abubakar ko kiri malamai sunye wayo Abubakar ko kiri ga wanda muke takoyo Abubakar ko kiri yauda ki da yoyo Abubakar ko kiri Ka tallafa min dan hasikin rasula wayo duniya ba fagidan sama ba mai ba cece hana Abubakar ko kiri jalla salatu kanka Abubakar ko kiri kara dadi kaninka Hasikan nan haka Abubakar ko kiri shine annabinka Abubakar ko kiri sa'ala yammai makka Abubakar ko kiri har shurafa uduka Abubakar ko kiri har ma shekunanka wadanda san ba su kila Wayo duniya ba fagidan sama ba mai ba cece hana Abubakar ko kiri inna lillahi Abubakar ko kiri wa inna ilaihi raji'un Abubakar ko kiri kullu nafsin nan tazo Abubakar Zaikatil mauti Abubakar ko kiri Wayo abin kaunana Abubakar ko kiri Shehu al-kokirina Abubakar ko kiri Abubakar Hassan ne mai kaunar rasula Wayo Abubakar ne Abubakar ko kiri ka ganshi malami ne Abubakar ko kiri faqihi mufannini ne Abubakar ko kiri tabbas arifi ne Abubakar ko kiri masanin qur'ani dai ne Abubakar Harfa sara mugani Abubakar ko kiri
hadisi shini ga sirar rasula. Wayo dunia papa gidan sama ba mega cece hada Abu Bakar ko kiri tani jarfani shi Abu Bakar ko kiri ni aminan ne gidan shi Abu kiri asalin shi Abu Bakar ko mai son rasuluna shi Abu Bakar ko ba makiyin sabon shi Abu Bakar ko da awar rasulu zashi Abu Bakar ko annuri yake waye shi dan yana kaunar rasula. Wayo dunia papa gidan sama ba mega cece hada Abu Bakar ko kiri shi mai tausayi ne Abu Bakar ko kiri gwar zammalani ne Abu Bakar ko kiri babban haziki ne Abu Bakar ko kiri babban jarumi ne Abu Bakar ko kiri cikin manzo mu gane Abu Bakar ko kiri baya sahun suwa ne Abu Bakar ko kiri canga ba za ka gansa cikin aikin rasula. Wayo je kasa da yawa Abu Bakar ko kiri Mauritani yayi zuwa Abu Bakar ko kiri Cameroon da Nigeria Abu Bakar ko kiri Benin lone sau da yawa Abu Bakar ko kiri Burkina Ghana yayi zuwa Abu Bakar ko kiri Saudiya ya yi zuwa Abu Bakar ko kiri Libi Maraka ya yi zuwa Kodi huwarba wa hala. Wayo dunia papa gidan sama ba mega cece hada Abu Bakar ko kiri Baba Khalifa chota Baba Khalifa ko kiri Ufanda seda hila Shaka Barahama chota Ufanda seda hila Saida Mama chota Ufanda seda hila Saida Fatiha chota Ufanda seda hila Shaka Abubakar gomno Shaka Musa Sulaiman Rais Abdul Azizi. Wayo dunia papa gidan sama ba mega cece hada Abu Bakar ko kiri Shaka Abu Bakar Sa'ad Ufanda seda hila Shaka Mukhtaru Salihu Ufanda Shaka Musa Mika'ila Ufanda seda hila Shaka Sita Musa Ufanda seda hila Alhaji Zubairu Ufanda seda hila Alhaji Mansuru Ufanda seda hila Alhaji Maniru Burai Matawai Wafofo. Wayo dunia papa gidan sama ba mega cece hada Abu Bakar ko kiri kuna sauraron wannan ta'aziyya ta Shakka Abubakar Hassan ko kiri daga bakin dan uwanku Sa'ad Musa Niamey Niger.
mai amshin ku Faiza Ibrahim. Domin neman ƙarin bayani kuna iya neman mu bisa wannan lamba 98 14 88 68 ko kuma 85 35 50 85. A yi sauraro lafiya. Khalifa Shaka Shu'aibu, Sallum kumu yo hankuri, Baba Muhammad Bazum, Sallum kumu yo hankuri, Babana Sharifi Maiki, Sallum kumu yo hankuri, Shaka Naziru Talage, Sallum kumu yo hankuri, Shaka Idrisa Koye, Sallum kumu yo hankuri, Shaka Usmanu Garba, Sallum kumu yo hankuri, Shaka Musa Amiru Naita Aziya Danku. Wayo duniya bafa gidan zama ba, mai race shekhana Abubakari ko kiri, matansa gata Aziya, Sallum kumu yo hankuri, ƴaƴansa gata Aziya, Sallum kumu yo hankuri, yannunsa gata Aziya, Sallum kumu yo hankuri, kannunsa gata Aziya, Sallum kumu yo hankuri, abokansa gata Aziya, Sallum kumu yo hankuri, masoyansa ta Aziya, Sallum kumu yo hankuri, makiya ku dauke hanya ta farkin biyar rasula. Wayo duniya bafa gidan zama ba, mai race shekhana Abubakari ko kiri, Allahumma ghafir lahu Abubakari ko kiri, ya rabbi warhamhu Abubakari ko kiri, wa afihi wa afu anhu Abubakari ko kiri, wa akrim nuzulahu Abubakari ko kiri, wa wassi' mudkhalahu Abubakari ko kiri, wa ghsilhu bil ma'i Abubakari ko kiri, wa thalji wal baradi bi jahi nabiyullah. Yo duniya bafa gidan zama ba, mai race shekhana Abubakari ko kiri, wa naqihi min alhadaya Abubakari ko kiri, kama yunaka thawbu Abubakari ko kiri, al-abyad min ad-danasi Abubakari ko kiri, wa abdil hudaran Abubakari ko kiri, khairan min darihi Abubakari ko kiri, wa ahlan ya rabbi Abubakari ko kiri, khairan min ahlihi taqabbal minna ya Allah. Wayo duniya bafa gidan zama ba, mai race shekhana Abubakari ko kiri, wa zaujan ya rabbi Allah Abubakari ko kiri, khairan min zaujihi Abubakari ko kiri, wa adkhilhul jannata Abubakari ko kiri, wa a'idhu ya rabbana Abubakari ko kiri, min adhabil qabri Abubakari ko kiri, wa min adhabin nari Abubakari ko kiri, jahi nabiyil haqqi wa ashabu rasulah. Wayo duniya bafa gidan zama ba, mai race shekhana Abubakari ko
li hayyina Abubakari Kotiri Ya Rabbana wa mayyitana Abubakari Kotiri Wa shahidana wa gaibana Abubakari Kotiri Wa sagirana wa kabirana Abubakari Kotiri Wa zakarina wa unthana Abubakari Mati dah sayyidana Abubakari Kotiri Nabiyil haqqi habibana Muhammadu fardu indallah Wayo dunia Bapa gidan sawaba Bira shekhana Abubakari Kotiri Wanda ya zara ya rira Abubakari Kotiri Sa'adam Musa Alura Abubakari Kotiri Mai Sayyidil Wara Abubakari Kotiri Na yota aziya natura Abubakari Kotiri Damba asani ba fikira Abubakari Kotiri Kauna tansa narira Abubakari Kotiri Ka hasikal kata dangir mar rasula Wayo dunia bapa gidan sawaba Bira shekhana Abubakari Kotiri Bisalam wayo masuri Abubakari Kotiri Wayo ina masuri Abubakari Kotiri Tana tasawi Abubakari Kotiri Harma bugata kiri Abubakari Kotiri Ashidai zahita kiri Abubakari Kotiri Harutunani takiri Abubakari Kotiri Tunani mbabam masoyi Abubakar Hasan Allah Wayo